Ladiyo. Jummai. Me ya haɗa ki da wannan mugu? Salihi a gari mugu a bayan gari. Me haka? Waɗannan bayan Allah ban san me suke nufi da ni ba suke min wannan abin. Wai me haka ne? Mene muku ne wai? Mutane su ne maka kallon adali. A'a, bashi. Ki bari Allah a san ku da ni. To gashi. Ashe kana da ƙarfi. Amma kuma a bayan gari ane maka kallon mugu. Dora a sama, dora a kanki. Na ina ne? Na kasuwar Laraba. To jeki. Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauki. To wai mene muku? Kallashi. Au baka ma san abin da kai mana ba? Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce mutane su min adalci, su kyautata zato a kaina.